kana wanda gudu sarki ya cika 50 mai ban mamaki tarwatsa wari wara ji kan dagoran ya daɗe ran ya yi ma alfarma kaga maza ka shiga gurbin nema ka zama kogi da ruwa ai wanka tarwatsa wari wara ji kan da ka cika mahadu mashugurin sarki ga kana wanda gudu sarki ya cika 50 mai ban mamaki tarwatsa wari wara ji kan dagoran ya daɗe ran ya yi ma alfarma kaga maza ka shiga gurbin nema ka zama kogi da ruwa ai wanka rayyana ado ba yaro dan sarki da ruwan alfarma kaga kudi masu tukwicin yarba kai da ka taso baka san tsoro ba kar rike mai shi ba ma wayo ba kan zama mahadi mashhurin sarki ku zo ku gado ado ba yaro ka zama kudar dakin boka ka zama marari da ruwa mai zarya ko wajja ka ya fada baya in an so shi ya fada kunya in an ki shi ya kwashe kaya mun ga ado kai ado ba yaro kai dawi sa gidan bai dama aka ga gida kaga kudi bai girba in an baka ba ta yi wayo ba in an barka ba ta yi wayo ba ka cika fam da na shaga wanka jihar Kano ado ba yaro yayi gata daga daba a ganda a gagargar dai su faro ko dada mai ka tafi da tafi dulai ya hada kan mu zauna daidai jihar Kano ba mu san shirme ba na san Kano ado ba yaro kuma tare da toro dan abudu sarkin nan je kan abudu bar makami jama'ar inamu mu dauki buta dai kowa ya sallah idan mun sallami na filfila a dauki sarbi sannan a ai zikiri a ce ma Allah ga dan abudu wannan da yayi mulkin nan na karan dawo ce da shi ya bu matacin ilmu Allahu ba dan kabuwar ra'ado ba dan da dan samu mulki ko dai ba dan kudi dai tara dubbai ba badan yawan yada ko mataye ba badan gini na makwancin ado ba da kyan halin ado dan bayaro da saddaka addinin dan bayaro da tausayin talakar dan bayaro da ayyukan kirkin ado bayaro Allahu shirya makwancin bayaro ka kyauta karshen ado dan bayaro ado bayaro ce dan maja maza jan Allah ma bawan Allah a ce na dan masani ikon Allah a ce masar daunan dutse muna hanya baban mu bello dan Yusuf isar ka baban Yusuf sardaunan dutse su bello tare da kai an kai sallah ina maza ka gaci ya kwanto ya shigo gari da kowa aniya mai kasuwanci ya dade yayi hanya yara da mata su shige can kurya mu daura shanu ko da akan bishiyar ne taso mai watsa maza baya ne gana mijin bawa maza kashi sarki mai nuna iyakanci ado dan bayar mai gyara masallaci sace kai yawan mai Kano kai sai ka ashe kai ne taso mai watsa maza baya gana mijin bawa maza kashi sarki mai nuna iyakanci ado dan bayar mai gyara masallaci haka dai rafu yayi iko dai ado yayi shi dai sannan gashi cikin malekun sa bai san fitina da kowa ba taso mai watsa maza baya gana mijin bawa maza kashi sarki mai nuna iyakanci ado dan bayar mai gyara masallaci haka dai rafu yayi a Najeriya ba ai kamar sa ado ba sarki mai gyara masallaci sarki mai duba iyakanci taso mai watsa maza baya gana mijin bawa maza kashi sarki mai nuna iyakanci ado dan bayar mai gyara masallaci haka kullum cikin kanan dawo ƙanshin mulkin ado ta
taso mai watsa maza baya gana mijin bawa maza kashi sarki mai nuna iyakanci ado dan bayar mai gyara masallaci ina alhaji kuma ga waka kai ne ka tsaye sarki waka ba aya ka sai fulatanci mai cakuɗa zama da turanci taso mai watsa maza baya gana mijin bawa maza kashi kai sarki mai nuna iyakanci ado dan bayar mai gyara masallaci kai sai ka ne ke sarnunan katsina masu maliya a shi riga da adan girma wannan ba a kira ta banda taso mai watsa maza baya gana mijin bawa maza kashi sarki mai nuna iyakanci ado dan bayar mai gyara masallaci martaba na ce ga sarkin waka shatan waka ba wanye isna ba wannan bai zibi na baitoci mai riguna irin na waƙoƙi taso mai watsa maza baya gana mijin bawa maza kashi sarki mai nuna iyakanci ado dan bayar mai gyara masallaci Allah ƙara wa sarki lafiya ubangiji ka sa ya gama lafiya amin Allah mun gode ma